turga shi ya addabi ko ina ya buwaye kowa da ke cikin wannan gari. Firgicin kowa shine yin gammo da shi. Me daba ya riga ya shiga gonata ya taɓo ni, to insha Allah zan tura binni, zan ɗauko hukuma a yi min maganin shi in Allah yadda. Yanzu mai gari da sarkin fada da bala munafiki suka zartar da wannan hukuncin. Kamfanin Aminci Film Production ne suka dauki nauyin kawo muku wannan kayataccen shiri mai suna Tsayuwar Wata. Tsayuwar Wata shiri ne da yake kunshe da ilmantarwa, fadakarwa da kuma hannunka mai sanda. Labari ne da yake kunshe da tuggu, munafurci da kuma nuna san kai. Nura, naji an ce kana ta zuwa nema na lafiya kuwa? Allah ya huci zuciyanka mai martaba. Wayannan da kake ganin su ɗaya ne tamkar dubu. Kaga na farko ba sa jin wuka, ba sa jin kuma bindiga, ba sa jin dutse, ba sa jin sanda. Mai martaba ta kama wayannan harbacewa suke yi. Mai gari kai babban kuskure da ka taba uban daba nan ba daya, duk garin nan ana tsoron sa. Kai maza ka bashi hakuri, ko duk abin da ya biyo baya kai ka janyo wa kanka, ko ka rasa mulkinka ka rasa rayuwanka. Waye ne shi? Waye ne uban daba? Ayin Allah da bana in ga muku insha Allah bana an samu ƙarshen abu. Daman kai nake nema mara mutunci, kai har ka isa ka haɗa nema da ni? To bari in faɗa ma, Maryam ba budurwata bace, Zulaika wata ita nake so. Tukunna ma waye faɗa ma wannan magana? Waye zai gaya mun in banda abokinka Bala? Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Kai dan masani amma fa baka da kunya. To menene? Ka faɗa mata? Tsayuwar Wata labari ne da yake tattare da jarumawa da suka hada da Magaji Mijin Yawa, Aminu Dan Baballe, Anas Sunusi, Idris Girgire, Aisha Muhammad, Khadija Yasmin Usman, Alkasim Adamu Bala Galle da dai sauransu. Labari ne da ya samu rubutawa daga mashirin shirin wato Aminu Dan Baballe, daukar hoto ta nemi FKD na gidan Sarki Alinuhu, hada hotuna Murtala Umar Fulberry, daukar nauyi Aminci Film Production Nasarawa, mataimakan mai bada umarni Jamilu Sidi Ishaq tare da Aminu Dan Baballe, ba da umarni daga fasihi ƙwararren matashin daraktan nan wato Umar Muhammad Abdullahi Moyi UME. Kai dai kula alaka da tashar mu dake dandalin manhajar kallo na YouTube mai suna Dan Baballe TV, ka kuma tabbatar ka danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin sanar da kai da zaran mun dora. Tsayuwar Wata, wanda Hausawa kan ce kowa ya rena tsayuwar wata to yau Hausa mai gyara shi.